Assalamu alaikum. Hai baba. Yaran kara. Kaya, kowa ya je kawo balas ɗinsa. Kun gane? Ai mun wani abu. Ofisa, wani abu kake so a baka? A zubo shi An gama ofisa. In dai wani abu ne yanzu nan za a baka. Ai mun wani abu. Ai mun wani abu. Zainab, ina kai na da naji a gurin nan. Gaskiya mai gida ban san waye ya dauke su ba, amma ina tunanin me bi Abdul ne ya dauke su mai gida. Ya na fito da kayan yanzu zan fita aiki kuma kina gani tun da na makara. Mai gida Na duba na gaba kayan. Allah mai gida kar ka yin hakuri wallahi mai gida. Wa zai shigo ya dauka mun kayan kenan. Mai gida yaran yanzu mai gida sai hakuri ga wannan rayuwa dan Allah mai gida mun ga musu addu'a wallahi ban sani ba fa mai gida. To amma dai kin sayar nan bai taba mun kayan nan ba. Allah mai gida ka yi hakuri dan Allah. A ciko. Allah ya kyauta. Mai gida, a yi hakuri mai gida ni dai na shiga da Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Abdul dama kai ka samu kayana. Yaya, na gane. Aikin ɗan sanda sai jureri. Sannan yaya, na gane aikin ɗan sanda sai mai ƙwazo. Yaya, na sara wa 'yan sandan Najeriya.